duniya. Yusuf Fantami ya yi jan hankali akan malamai masu saurin haramta mining. Crypto mining da kace Allah ya jarrabe ku da shi, ba lokaci mai tsawo na san an mun tambaya a Ramadana a kai na amsa. Ba na daga cikin mutanen da ke haramtar da komai da komai a cikinsa, kuma ina aiki da dama ina tunatar da waɗanda ake tambayansu fatawa don Allah mu daina gaggawan ba da fatawa kan abin da ba mu da cikakken ilimi a kansa. Na ji wasu sun haramta bitcoin, wasu sun haramta ma shi blockchain technology. Irin gaggawan haramta abu da ilimi bai ishe mu ba, wallahi yana cikin dalilin da ya sa dukkan duniyar musulmai ta koma baya a technology. Europe fa sun ci gaba a technology ne a first industrial revolution shekara kaman ka ce 300 da suka wuce, amma mu duniyar mu na ci gaba a technology sama da shekara 1000. Ka je ka duba irin gina pyramids da aka yi a Egypt, a Giza. Ka je ka duba ci gaban technology a Spain, biladul Andalus, shekara 700,000 da suka wuce a irin Granada, Cordova, irin Sevilla, irin Mallorca, irin Cadiz. Kaga ci gaba, gabanin Europe ta ci gaba, duniyar musulmai sun ci gaba mai tsanani sama da shekara 1000. Amma meme da mu baya shine gaggawan ba da fatawar haramtar da ci gaba, ilimi bai ishe mu ba. Wallahi wannan